kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa da like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya wannan channel na Alfalaki TV don na subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun dora. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala nizatikal ladzi tafarra min al-jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wa lam yaqdari lazim shehanai da ainihin malamai da sharifai muna muku sallama irin ta addinin musulunci wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana biyu ba a ji mu ba kan karatu na ramli da muke na bugun hisabi da muke bayarwa, shi ne muka ce bari mu fito mu daura akan inda muka tsaya insha Allah. Lalle kuwa idan ba a manta ba mun kwana kan bugun hurufu ne. Lalle kuwa mun kwana a kan bugu hurhudu insha Allah ta'ala, wanda muka ce hazun haɗawahu. Idan aka buga ga yanda zai bayar, bugu na ƙarshen kuma shi ne zai fitar da 44,444. To yau za mu tashi akan bugun 5-5, shi ne za'un haba'un. Idan muka buga za'un da haba'un, to bugu na farko idan ya fita daidai zai ba mu 57,000. Sannan an sake bugawa da haba'u shi ne zai fitar da 55,555. Lalle kuwa insha Allah za mu kuma ɗaura muku bidiyon a yanda ake bugun a ƙarshen wannan bidiyon. Kuma yanuwa a yi ƙoƙari fa a sa hankali musamman almajirai da ire na 'yan koyo, domin lalle yana da matuƙar amfani. Don za ka ga kamar wasa ake yi, amma sai ka iyan ka buga tukunna ka ga wani abu tukunna za ka ga abun alajibi insha Allah. Yan uwa nan za mu ainihin dakata karamanta da danna likin da sharing, sannan kai sabon zuwa wannan channel namu na so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka daura wani bidiyo ainihin sanar da kai. Kuma muna yi wa yan uwa baki ɗaya barka da sallah, fatan mun yi sallah lafiya, to Allah ya maimaita mana baɗin baɗaɗa. Kuma Allah ya sa nan kafin nan da wani shekara mai zuwa mun samu wasu alkhairai marasa iyaka a rayuwarmu, mun samu ci gaba ta kowane hali, ma'ana ta kowane wato hanyar nema insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Sirada lazina nam tare yin girmu di bale mu rabbali na man nam salla ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Mawli kulatu ma sabaka nasr lak bi lak waladi la sirada gal mustaqim ala hadi ya qadiri wal miqdari lazim subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin to zaqun ha ba'um zaqun ha ba'um sai a ce bakwai so bakwai zasta mom biso bakwai basdiya in ka hada ta tashi dan ya zama biyar daya so bakwai zai'un bakwai so biyar hazaha non in ka hada bakwai da uku ya zama 50 sai ya shigo na shine abin da zai fitar bugun farko to bismillahir rahmanir rahim wannan karatun shine a bakwai so bakwai zazda mon in hada wannan ya zama 14 nan ya zama biyar basdi yin ya zama biyar zai'un ya zama 12 ya zama biyar hazaha lam